Allah lafiya? Wayo Allah. Me faru? Allah bai. Wani mutum da abokanayensa da matar ƙawayensa suna can za su aiwatar da kisan kai. Ke, faɗa mana gaskiya me yake faruwa? Wallahi Allah bai abinda nake faɗa gaskiya ne, suna can za su aiwatar da kisan kai wallahi tallahi. Allah bai mu yi kokari mu je wajen dan Allah. A ina ne? A nan sabuwar unguwa ne. Fajan, kira Ayuba ku same mu a wajen mu tafi. Ka sake ni ko kada ka sake ni ba zan taɓa zama a gidanka ba, tafiya ta zan yi. Ku wuce mu tafi domin ba zan taɓa zama da ɗan shege a gidan nan ba. Lubna, a matsayina na mijinki ban baki izini ki fita daga gidan nan ba a wannan daren. Ai baka da kwarjinin da zaka iya hana ni fita a gidan nan. Miji. Assalamu alaikum. Allah bai mu ga san. Kaba gida? Ya bi ka gani ko Allah bai ko abin da nake ga maka ka ga su nan waɗannan ne suke aiwatar da za su aiwatar da kisan kai. Sheru zaki mana. Su waye za su aiwatar da kisan kai? Yalla bai. Ku dakata mun. Ba cewa ne ku mun sa in sa anan ba. Yalla bai. Dan Allah dan Annabi a duba ni kar a yi min haka. Yau da ran aure na ne. Bai kamata abin nan a duba ni dan Allah. Zaka koya min aiki na ne? A'a ni ma kuma kar ka bata min da ran amarci na don Allah. Ina da sel a can. Ni shegiya. Yalla bai mu in kawo amarya ne mu kuma me muka yi? Idan kuka ji ku a bayan kanta, dukan ku za ku yi bayani. Kai, ku tafi. To yanzu Alhaji me abin yi? Yanzu me kike so me kina tsawon wannan daren? Duk inda muke sa ran za mu ga yarinyar nan mun ji ba mu same ta ba. Hatta gidan su Maryam din mun je sun ce tun da yamma suka saka suka fice ba su saki da ba. Alhaji ba mu ga ta zama ba. Dole mu je mu lalubo inda yarinyar nan take saboda kar ta je ta fada wani mummunan hali. Ina kike son mu je neman ta tsawon wannan daren? Ina kike tunanin za mu iya rage ba mu je ba? Akwai abin da na fahimta game da yarinyar nan. Dan tun da rana ta shiga ban daki take ta kuka. Me aka yi mata ta shiga ban daki take kuka? Kuma yasa ta fice ta kai tsawon wannan lokacin ba ta dawo gida ba? Ba zai rasa nasaba da abin da ya faru tsakaninta da Nasiru ba. Wannan ba zai zama hujja a ce don wannan abin da ya faru da gare ta ɗauki wani tsawon lokacin ba ta dawo gida ba. Ka dai riga ka san halin siyama da taurin kai. Duk yanda aka je aka dawo ina jin rashin dawowar ta gida iya da alaka tsakanin rigimarta da Nasir. Yanzu na fahimta kina nufin cewa mu je mu lalubo gidan su Nasir. Kila yana da masaniya inda yariyar nan take kenan. Wannan shine abin da nake yi. Gaskiya wannan ba yi bane. Menene muka yi da za a kawo mu police station? Ke rufe mana baki, wannan zakin bakin naki ya fara isa mu. Ai gaskiya na faɗa, haka kawai an kawo mu waje an ajiye mu sai ka ce wanda suka yi sata. Ai in sata ne ma da sauki. Haka kawai daga kai amarya an ci kuma mu an kawo mu police station. Ke baki san abin da yake yi bane? Wai shin baki san a gaban hukuma kike ba? Haba yalla bai. Ai tana da hurumin da za a bata ta yi magana. Ta yaya mu da aka zo gida aka yi mana rashin mutunci kuma a zo a kama mu a kawo mu nan a tsare mu? Wannan wani irin rashin adalci ne. Kai malam ka san me kake faɗa, ba ma san shirme da rashin hankali a wurin nan. Yalla bai shirme ai shine abinda waɗannan macutan masharanta suka rubuta suka kawo muku ko kuma kuka hau kuka yi dare a kansa. Ku da ya kamata a ce kun taimaka wajen karewa mutane haƙƙinsu amma da ku ake ƙoƙarin a take mana haƙƙinmu. Dole mu tsare ku a wurin nan domin don ƙwatowa waɗannan bayan Allah haƙƙinsu, kuma idan ka sake yin wata magana still a cikin laifi kake.
To ai ni ne ko zan nemi haƙƙina saboda ni ne aka shigo min har gida aka zo aka ci min mutunci kuma aka bata min suna. Macuci azzalimi, kana tunanin zaka ci bilis ne kamar yadda ka ci a baya? Wallahi sai an biya min haƙƙina. Yo ai in baki nemi haƙƙin naki ba ni zan nema saboda kazafin da kika yi min, kika shigo har cikin gidana kika yi min kazafi kika lalata min suna. Yalla bai ni ma ina so a bi min haƙƙina. Domin ba zan taɓa iya zama da shi ba. Duk da yau aka ɗaura mana aure, ina so ya sake ni. Lubna, ban gaya miki kake ƙara magana anan ba. Ashe ban isa da ke ba? Babu wani abin da zaka ce min, babu wani daɗin baki da zaka yi min. Yalla bai na kawo ƙara, so nake ya ba. To Allah ko nan ne gidan wani ango da ya tare da an mana kwatance an ce nan ne. Nan ne amma dai ɗazu na ga sun ɗan yi hayaniya a gidan wanda hakan ya ja na ga motar 'yan sanda ma da ta zo ta tattare su gaba ɗayan su ta tafi da su. Subhanallah. Ai ba daɗi abin. Me ya faru haka? To kuma dai ba mu sani ba. Hayaniyar dai muka ji sai dai ku je ku tuntuɓi 'yan sandan to a bakin su ina ga za ku ji dalilin abin da ya faru. Allah ya sauke. Amin. Mun gode. Yau Allah ya kiyaye. Fitina ba ta da daɗi. Allah ya raba mu da fitina. Kai duk mai tare ita ma Allah ya tsine mai. Malam, ya kamata ka san cewa nan a gaban polis kai ba wajen hayaniya bane. Ko anan ma kana so ka aikata abin da kai niyyar aikatawa ne a baya. Yalla bai, burinsu ne fa ya cika. Dama abin da suke so shine su ga sun tashi hankalin gidana sun hura hutar rikici tsakanina da matata. Wai kai yaushe zaka daina borin kunya ne na san. Kai! Yalla bai kaji ko? Kaji ko har yanzu so take ta ci gaba da kakaba min abin da ban sani ba. Ta ci gaba da yi min kazafi. Wani kazafi? Bayan abin da ka aikata duk duniya ta sani, ka gaya mutane maganan banza. Ke, ba ma son hayaniya, nan ba wajen hayaniya bane. Mu da kanmu za mu bincika abin da ya kasance gaskiya da kuma ƙarya a cikin. Yalla bai ina son zan yi magana da kai. Lubna, ni ne mijinki wanda aka tare da shaidu da waliyai aka ɗaura mana aure da ki saboda haka ban baki dama ki ce ufan ba. Ai baka da izinin hana ni magana da ni isa. Ka yaudare ni. Ka rufe min baka faɗa min kana da ɗan shege ba. Sai da yanzu gaskiya ta bayyana sannan za ka hana ni yin magana? Yalla bai kaji ko? Kaji kasafin da suka yi muku? Kaji kasafin da suka yi muku? Kuma ka ga yana kokarin yayi tasiri a zuciyar matata ko? Mu dai ba mu ja ka daga gare su ba. Mu dai mun ji ne a bakin wacce kake ikirarin cewa ita ce matar. Ku dai shaidu ne domin a gaban ku suka kirkiri wannan kasafin. Hakin farko da a ce ka bi ta shawarar mu to da ba ta kai mu ga zuwa nan ba. Tun a gida muka so ka kwantar da kai a kashe matsalar a can amma ka daga baki kana ta hanya. Yanzu sai da aka zo nan wajen hukuma me kake son yi? Oke, wato kai har yanzu kana kan bakarka cewa ka yadda wannan kasafin da waɗannan masharatan suka yi min gaskiya ne ko? Kai malam, kun cika mana waje da su. Ku bari kuma me za a yi ku bari dai idan ya zo sai ku je ku kada cikin surutun a ofis ne. Don mu nan ba ma san su. Disu Ayuba! Na'am, hello wai. Hayane me nake ji ne haka waje? Dama wani kes ne yalla bai aka kawo shi.
to wani mutum ne da shi da abokansa guda biyu da ƙawayen amarya guda biyu da kuma ita amaryar kanta, to sun zo da wata yarinya ne wai suna neman illata ta, to dalilin abin da ya kawo sa. To shine za su yi mana da wajen kamar ana cin kasuwar dare? A'a, dama kai kadai ake jira domin a yi handilin din komai a hannunka, dalilin da ya sa ce su dakata ke. Ina zuwa to. Wallahi sai na barke. Wasa mata ban. Ni za ka raka? Me haka? Ya za ku mai mana police station ya zama kamar kasuwa? An gaya muku nan kasuwa ce? Wallahi sai ne magani. A gaban hukuma. Wallahi sai ne magani. To na rantsa da Allah duk mutumin da ya sake mana haka wallahi ran sa zai baki. Sai Allah. Wai! Ya rantsa da Allah. Kai kuma wani irin wawan ango ne wannan a bayan kanta haka? Haba! Alhaji, ya kamata mu tuntuɓi wani police station tunda waɗannan da muka je sun ce ba su ji labarin yaran nan ba. Kai, Hajiya, ni na gaji daga nan gida ba zan je kawai. Na gaji da neman wannan yarinya mara jin magana ne kullum. Alhaji, hannunka baya riɓe haka yanke kai. Ya kamata ka daure ka yi haƙuri mu je mu lalubo inda yarinyar nan take. Kada wani abu ya same ta ba mu sani ba. Haba Hajiya, sai dai ba riɓe yayi ba. Amma in ya riɓe tuni ma zan sa gatari in sade shi in yadda shi wuta. Ni dai roƙonka nake, ka yi wa Allah, ka yi wa ma'aiki. Shikenan. Ka taimaka mu je mu lalubo yarinyar nan. Ina fargaba kan wani abu fa ya same ta. Shikenan. Ba ko yan caji ba zan sai nan gaba kaɗan ba ran jama. Ba mu same ta ba sai dai kuma mu koma inda shi. Shikenan, Allah ya sa mu dace. Idan na fahimce ku ka shigar da ƙara game da waɗannan mutanen da muke tsare da su a bayan kanta kenan? Allah bai muna so a bi mana hakkin mu ne akan cin mutuncin da suka ma magawata. Ban fahimce ki game da cin mutuncin da suka mata kuma ina suka tare ta suka mata irin wannan abu. Ta hanyar taron mata da suka yi, duk da wannan jaririya yana hannunta bai hana suka duke ta ba. Kin ji abin da ƙawarki ta faɗa. A ina ku haɗu da wannan mutanen har suka hauki da duka haka? A gidansa kuma a falonsa sannan a gaban abokanan ango da kuma ƙawayen amarya. Ok? To ke me kai ki gidansa a cikin wannan daren haka? Ko kina cikin ƙawayen amarya ne? A'a, ba na ciki. Na je ne domin kai mishi jaririn da muka samu ta haramtacciyar hanya. Ban gane jaririn da ku samu ta haramtacciyar hanya ba. Ina nufin ɗan gaba da Fatiha. Babu yanda za a ce sharri suka yi maka. Me yasa in za su yi maka sharrin ba su yi maka tuntunan ba sai yau da na tare a cikin gidanka? Haba Lubna, wallahi kina bani mamaki. Idan akwai mace ta farko da ya kamata ta yarda da sai hanci na mutum mai mutunci da kamala, ya kamata a ce ke ce ta farko. Amma sai gashi kin yarda da wannan sharrin da suka yi. Kuma dai menene? Magana ta zo ƙarshe. Amma sharri suka kulla ma, amma gaskiya ne. Yanzu haka a gaban hukuma miki. Za a tantance gaskiya. Haka ne, domin ta faru ta ƙare wai an wame dami da ya sata. Batun ya sake ki, duk wannan bata taso ba. Idan ma sharri suka kulla masa, ai za mu ji za mu gani. Mu dai an cuce mu, an ci mutuncin mu. Ban taɓa zuwa police station ba, barantana a kulle ni. Amma gashi yau an kawo mu kawai daga kawo amarya. Ai Allah ya isa wallahi an riga an cuce mu ba za mu taɓa yafewa ba. Kuna da damar da za ku yi Allah ya isa. Amma ku sani Allah ya isa ku ba a kaina za ta ƙare. Akan waɗancan masharantan a kansu za ta ƙare. Malam Nasir, ka san wannan baiwa Allah? Na san ta lab. Me alaƙa ku da ita? Kuma me dalilin da yasa kai da abokanka da ƙawan amarya kuka hauta da duka? Ƙarya take wallahi babu wacce da take ta a cikin mu. Ke na tambaya ko shi?
in shi na tambaya shi ya kamata ya bani amsa baki ba, kada ki sake yin magana a wajen nan. Zancen abokan ango ko kawayen amarya sun dake ta wannan ƙarya ne. Duka ni ne na dake ta ni kadai, saboda ta zo min gida domin ta ci min mutunci ta rena min hankali. Nasir, ka yadda ka dake take? Tabbas na dake ta, saboda ta zo min da renin hankali, na ga babu abin da ya kamace ta face duka. To ke gaya mun me tsakanin ku da shi? A'a, shi dai ya faɗa. Saboda ni idan na faɗa zai iya ganin sharri na mishi, saboda jaririn ma ya ce sharri nake yi. Nasir, ka gaya mun me alaka ku da ita da har ya kai ku ga wannan rigimar haka? Yana da babu wani abu da yake damun face kishi. A baya can wani lokaci mun taɓa soyayya da ita. Siyaman Nasir kenan. A'a, kamar ka san sunan da ƙawayena suke faɗa min a makaranta. Ya aka yi ka sani? Ai dole ne in sani. Kada ki manta zuciyarki fa a kirjina take. Raɗaɗi ko farin ciki da kike ji ni ma ina jin sa a kirjina. In tambaye ka. Ina jin ki. Da san da nake maka da san da kake min nawa ne yafi ƙarfi? To ni da yadda nake ji, san da nake miki ya ninka naki sau ba adadi. Kai dai ka riga ka faɗa ni. Domin ni na tabbata san da nake maka ya zarce san da kake min. Siyama kenan. In dai har abin da kika faɗa gaskiya ne, to gan shi aikace mana. Kaga Hajiya tana kira ni. Ko na san za ta tambaye ni ina. Oh Hajiya? Hello Hajiya. Ina makaranta ga nan zuwa. Okay to ga ni. Kaga Nasir bari in yi sauri in tafi tunda tana nema na. To shikenan mu je in kai. Kenan. Wai saurin ne kike yi? Ai ya kamata ki tsaya ni sallama. To shikenan na dawo na zauna mai Nasir. To sai yaushe kenan? A'a. Kamar ya sai yaushe kana nufin ba za ka da an jima ba? Wato ina so zan je in gaida Hajiya ta ni Ummar mu saboda wajen kwana biyu kenan ban je na duba ta ba, to ina so in so samu ne ma kamar zuwa gobe haka sai ki shirya sai mu je sai ki gaishe ta. Ai ni gaskiya kunyar ta nake ji saboda sarakata ce fa. To ai mu Hajiya mu ba ta da matsala. Kawai ya kamata ki je ne ki gaishe ta, ta ganki, ta ga wacce ta sace zuciyar ɗanta. Gaskiya ne haka ne. To gobe idan in ka shirya za ka tafi, ka biyo ta nan in yaso sai mu tafi. Amma dan Allah a roƙe ka alfarma guda ɗaya mana. To. Yama. Yaya. Ya rabi yana. Ya kai. Daman wai ina muka yi da kai zamu je. Na zaci gidan Hajiya za ka kai ni. Wato gidan Hajiyan na su mu ce, to amma sai wani abu kuma ya canza min tunani na. To wani abu ne ya canza maka tunani? Siyama zancen da muka yi ne jiya. Kamar da kike ikirarin cewa kina so, to wannan ne lokacin da ya kamata ki nuna mu. Ban gane in nuna maka. Ta yaya? Ina nufin ta hanyar nuna min kololuwar soyayya. Ban gane ba fa Nasir. Ina nufin irin soyayyar da mace take nuna wa mijinta. Misali, ban gane in nuna maka ba soyayya Nasir. Bayan babu wani magana aure tsakanina da kai ballantana in nuna maka soyayya? Wato me ya rage?
zuciyata ta amince ta karɓe ki a matsayin matata, ke ma zuciyarki ta amince ki riƙe ni a matsayin mijinki, ba abin da ya rage. Dan Allah Nasir ka rabu da ni. Domin babu wani magana aure da ya shiga tsakanina da kai standard ballantana har mu aikata abin da bai halatta ba. Oh yes! Akwai magana aure tsakanina da ke. Haba Siyama, ni ne fa Nasir habibinki. Ya kike kokarin ki juya min baya. Ya kamata soyayyar da kike furta min da baki in gaishe a aikace. Dan Allah Nasir, kai haƙuri ka mai da ni gida domin wallahi ba zan iya aikata abin da kake. Ni ma kuma ba zan iya rabuwa da ke ba. Face na cimma abin da zuciyata ta yana. Nasir, ka rabu da ni. Idan ba haka ba wallahi zan sa maka ihu. Ka kyale ni. Wallahi zan yi ihu. Ka kyale ni. Wallahi ka kyale ni zan maka ihu wallahi Allah. Ba zan yi shiru ba. Mu je in kai ki, mu je mai da ki. Jakata. Haba Nasir, ka bani mamaki. Ai ba kowace yarinya ce take samuwa a cikin sauki ba. Haba, sai ka ce sabon hannu? Wai Abdul, ban gane me kake nufi ba. Yanzu ya za a yi ne. Kaga dai abin da na nema ban samu ba. Idan aka tafi a haka fa gaba ɗaya ni ne na faɗi. Zan rasa kimata da darajata tunda kaga ga abin da ya riga ya faru. To me yasa ba za ka canja fatan ba? Ka nemi Baba Daru, ka bashi 50,000 ya kai kuɗin aure. 20,000 kuma kuɗin sallamarsa. Idan kai haka, kaga za ka yaudare ta ta hanyar da bata sani ba. Za ta sakankance, za ta sa a cikin zuciyarta cewa da gaske kake yi. In so za ta sakar maka komai. Wannan dabara ita masto yayi a wajen yarinyar na Rukayya. Babu abin da bai samu ba a gurinta. Ban gane ba. Ban gane me kake nufi ba na. Abin da nake nufi shine 50,000 idan ka bayar ya kai gidan su Siyama matsayin kudin aure. Ita kuma wannan 20,000 ta zama kudin sallamar sali da shi da wanda ya raka shi. To kaga idan aka yi haka to duk abin da zai biyo baya zaka ji daɗin sabon yarinyar nan za ta saki jiki, zaka kuma ka samu duk abin da kake so. Ba dan komai ba saboda ka san mata a yanzu daga ka kai musu kudin aure to gani suke fashi kenan kamar ka aure su. Babu abin da ba za su yi maka. Gaskiya wannan ba karamar dabara ba ce. Kwashewa. Yes. Haka za a yi. Kai Abdu. Friend ɗinka. Ba kyau. Da nake so ki kin tsaya yanzu mai da ke da kin ji. Komai ya kankama na gama da ita. Allah malam. Ka tsaya. Tuni in ga ma na mata shiga sauri. To yanzu me abin yi? Me ko abin yi? To wai abin da nake so in sani. Ya magana kuɗi da ka tura. Kai haba da Allah. 50,000 da 20,000. Tuni na fita da fitata. An riga an gama komai. Amma kashin mace ta abokina. Mana. To ai hakan ya kamata. Yanzu ma sake lallaba zan yi. In sake tattara kwashewa. Ke aka yi haka kika bari ta faru? Ni fa har yanzu ban sanya aka yi na bari Nasir yayi wasa da hankali na har ya cimma burinsa ba. A kasarin maza idan suka samu abin da suke so sai su ya da ke su ɗauko wata sai ki ji suna cewa mun ci biredi
a karfe 2:15 na dare har yanzu kun kasa fitar mun da kofa guda ɗaya wanda a matsayina na DPO zan warware wannan al'amarin. Yalla bai, wannan ba ta da wani buri da ya wuce ta ga a daren nan ta raba da amaryata tare da wannan hatsabibiyar kawarta ta. Dakata malam ka ƙara ce min hatsabibiya saboda ba sunan da uwata da ubana ba ke na suka yanka. Ke kan wanda ya sake magana anan ba tare na bashi izini ba. To daga abin da na fahimta na ga ba makawa dole sai na tattara ku na kai ku kotu. Yalla bai, ina ganin magana ba ta kai aje kotu ba. Kuma ta kama aje kotun ai ita ce kotu za ta tuhuma. Waye gaya maka waye ke tsoron aje kotu? Idan ma an je kotun kai za a bari a ciki ba daidai ba. Wai ban ce ka wanda ya sake surutu bane ba tare na bashi izini ba? Haba. Allah ina tambayar wasu yara ne Siyama Sani da wata kawatin Maryam da wani ango da ake bikin shi yau. Siyama Sani da Maryam Abdullahi ko? Allah ya sa suna hannu. Bana yana tambayar wanda aka kawo ne. Okay, wanda kes din sai yake ciki ko? Okay, wa za a ce? Ni ne uban ɗaya daga cikin su. To mai ya kada sashi da za a bi. Na so mi solve din case nan tun anan, amma tun da abin naku ya zo da haka ga baki ɗayan ku zan tattara kun aje ku a siya. Yalla bai, ɗaya daga cikin iyayen wayannan yaran ne suka zo suka ce suna son magana da kai. Ka ce shi. In yi so kun ga idan ku suka raina fata? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. DPO ni ne mahaifin wannan yarinyar. Okay. Ban san me hada su da wannan yaron ba har suka zo station. A gaskiya wani ba mu san me hada su ba yadda ba mu yi ba kan su faɗa mana abin da ya hada su su faɗa ba. Kai me hada ku? To Alhaji ina ganin ai tun daga ta ita kamata a tambaya. Ni ma ban san me ne mata ba. Babu wani ƙarya ne munafiki ka faɗa abin da ka sani. Ke me haka? To ke na tambaye ki me hada ku? Ke tun da kin san akwai wani abu da ya hada ku me zai hana ki faɗa? To shikenan zan faɗa. Amma gaskiya tunda mahaifina ya zo gurin nan shi ma ya kamata a ce mahaifinsa ya zo in ya so sai in faɗi duk abin da na sani. Nasir, ina so ka kira mahaifinka ya zo a solving din case ɗin nan tun da wuri. To labai tun da dai gashi kowa yana nan ina ganin ba sai an taso wani ba ko an kawo wani wanda da shi can bai san me abin da yake faruwa ba ina ganin kawai. Yalla bai, point of correction, ni kaina ina son mahaifin yaron nan saboda akwai magana tsakanin da mahaifin shi kuma mahaifin shi har ya kawo kudin auren shi na yata. Yalla bai, ina ganin babu wanda dalili sai sa a taso babana cikin wannan daren. To amma me kake tsoro ne dan Alhaji ya zo wajen nan tunda dai yanzu ake kokarin gyara wannan matsalar? Nasir, na fahimci akwai wani abu da kake tsoro akan mahaifinka ya zo cikin wannan al'amarin kuma ina so ka sani dole fa sai mahaifinka ya zo wajen nan. Jamil, kana da lambar mahaifinsa? Ina da ita. Ni ba sai an gaito menene amfanin a kawo samu sai na kira shi. Kawai dole ne sai mahaifina ya zo? Ko dindimi ne shi sai ya zo. Kasan ba shi da lafiya ba ma ya gani sosai. He cannot drive. To amma ka bari man in ya zo ai ko ne sai kai ma kana da matsala wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu ku ne. Lafiya. Alhamdulillah. Lafiya kuwa? Ai ni ne wanda aka buga waya aka ce ana kira na. Kai ne mahaifin Nasir? Ni ne. To ka je office din DPO dan zai fi. To magana na wurinsa kenan. Yana wurin. To in ce ko Allah lafiya dai? Lafiya. To.
to madalla to sannan ku Siyama. Siyama. Me yasa ne? Me yasa me ki? Wallahi ban san menene yake damuna ba, ina jin cikina na ciwo kuma ina yawan jin tashin zuciya. Wannan shine abin da ya faru. Ke abin da kika aikata kin yi masa daidai, kuma ma da kamata a ima abin da zaki masa ya fi wannan din. Duk wanda aka yi wannan cin mutuncin, kai kuwa da sannu za ka ga baki iyaka gwargwadon abin da ka aikata za ka riƙe da hannunka kai kuwa da ni kake zancen. Hakika na san Nasir ya keta miki rigar mutunci, ya zuban miki da kima da daraja, amma wannan abin da ya miki bai isa ce kin haifi wannan jaririn ba. Ina son ki ga mu gaskiya, ina kika samu jaririn? Na samu jaririn ne ɗazu. Idan Lare za mu je ta ba mu aron jaririnta. In kuma ba za ta ba mu ba, naira 4,000 kacal za ki ba ta jikinta na bari za ta ɗauka ta baki. Kina nufin za ta iya ba mu aron jariri har kusan awa nawa? Ke dai idan kina da kuɗi, idan Lare ce za ta baki. To shikenan, in har za ta bayar, me zai hana mu je? Inda kuɗi akwai jariri. Mu je? Wallahi akan wannan magana in baka yi hankali ba sai na tsine maka bakin gurgudu. Haba da ce, tsine kuma me ya kana tsine? Ai kamata ya dai kawai a nuna mishi kuskurensa, abin da ya aikata babban kuskure ne. Ni ya aka yi nema, waye aka tura je gurin wurin yana? Mutum biyu ne suka zo, ɗayan ya ce shi ƙaninka ne, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Da ni? Mu biyu ne rak a duniya, sai ƙanina bai san zancen nan ba. Lalatacce, to daga yau, daga wannan lokacin an daina duk irin wannan shigantakan, daga yau za a wata ka hanci wanda yaudare-yaudaren an daina yi ne. Don ka zama shaida akan maganin da ke faɗa maka yanzu. Wannan akan maganin wannan yariyar yanzu za a ɗaura aure. Baba! Na ji aure? Ha, ba za a bashi ba ne? Za a bashi. Ai shi ma sai ya ji a jikinsa a abin da cusa yariyar nan a cikin zuciyarka, shi ma sai ya ɗanɗana ya ji da daɗi ya sani ba daɗi. Na ga jama'a da yanzu duk wanda ke nan wani ya shaida, ya zama shaida, ya kuma zama gwani na ɗaura bibiyo don Allah don Allah a tamun da addu'a daga nan. Na san lalatan dan yau wallahi aka ɗaura auren nan kace za ka ci zarafin yariyar nan ko za ka yi mata wani ka tauye mata haƙinta don kaga bibiyo ne ya ɗaura auren nan ko kaga ɗauren nan ana aka yi cikin rigima
wallahi ni ko zama ka talala na Allah ya isa ta inda ka taka ni ne a daura salatu annabi goma wallahi da saki san ba za ka saku ba a daren tarewa ta daura maka wani sabon auren to wallahi sai dai ni ka sake ni ke salatin annabi ne baki ba ko kuwa wallahi idan kika sake magana sai na kulle ki wallahi